ya kamata kamar yadda jiya na faɗa kowane mutum ya yi ƙoƙari matuƙar baligi ne ya gane bambanci tsakanin maziyi da sauran abubuwan da ke kama da shi, kuma ya gane bambancin idan shi namiji ne ya na namiji yake, idan ita mace ce ya na mace yake. Abubuwan da ke fita waɗanda suke da alaƙa da maziyi ko suke kama da shi ko suke iya rikitar da mutum, hukunci na fiqihu ke kama shi akan wanka ko tsarki, abubuwa guda 4 ne. Na farko maniyi. Maniyi akwai bambanci na namiji akwai kuma bambanci na mace. Maniyin namiji fari ne mai kauri kuma yana da wari kamar warin hudan dabino, baka fari ne mai kauri, ma'un abyadu ghalid. Amma maniyin mace shi bai da kauri, asfaru raqiq, sannan kuma shi ba fari bane kamar ruwan ɗorawa ne ko kuma ruwan ƙasa. Mani yana fita ne a wurin namiji da mace duka yayin da aka yi sha'awa mai yawa, ba ƙaramar sha'awa irin ta maziyi ba. Kuma galibi maniyi baya fita sai mutum ya san zai fita. Maziyi yana iya fita mutum bai ma san ya fita ba sai dai daga baya gani, amma maniyi dole sai mutum ya ji cewa zai fita. Sannan maziyi idan ya zo fita yana ɗiga ne haka kawai ya gangara, amma maniyi shi yana fita tare da tadaffu, tare da tunkuɗan juna, baya fita lokaci ɗaya ya gangara, sai dai ya fita ya sake fita ya sake fita har ya ƙare. Wannan kaɗan daga cikin yanda mani yake kenan a wurin namiji da wurin mace. Sannan yanda ake gane cewa mani ne ya fita shine duk sha'awar da mutum yake ji, mani yana fita sai ji sha'awar ta sauka, amma maziyi shi kuma bai da alaka da saukar sha'awa. Ta yiwu maziyi ya fita kuma sha'awar ta ƙara ƙaruwa, amma duk mani idan ya fita to sha'awar za ta yi ƙasa, sai dai wacce ta sake fitowa. Wannan shine maniyi. Hukuncin maniyi shine shi yana sa dole a yi wanka, shi wanka yake karyawa ba alola ba. Sannan zance mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai shine maniyi ba najasa bane. Waɗansu malamai suna gani maniyi najasa ne kamar masabar malikiya, suka ce shi yasa aka ce idan ya fita a yi wanka. Waɗansu malamai kuma wanda su suka fi yawa suka ce maniyi ba najasa bane, don Allah bai halice mu da najasa ba. Sannan kuma duk abin da ka ji an ce najasa ne akwai nassi ne cewa shi najasa ne, amma babu nassi akan maniyi najasa ne. Sannan suka ce maniyi ba najasa ba ne kamar yadda na ji mun karanta a baya ai cewa ko mu karanta babu izalatin najasa ba. Nana Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam maniyi yakan taba tufafinsa, amma kawai sai ta sa farcenta kawai ta kankare ba tare da sai ta wanke ba, kuma annabi ya yi sallah da shi. Idan da najasa ne kankarewa baya taba fitar da shi, sai an sa ruwa an wanke. Don haka kaga ya nuna cewa ba najasa bane. Don haka wannan shi ya fi rinjaye, maniyi ba najasa bane, amma dai kowa yanzu ya fahimci me ake nufi da maniyi. Abu na biyu da yake fita da alaka da sha'awa shine maziyi, shine wanda yanzu muke magana a kai. Shi kuma ruwa ne da yake fita a lokacin sha'awa, amma ba sha'awa mai nisa mai ƙarfi irin sha'awar da ta kai fitar maniyi ba. Ruwa ne wanda yake da yauki kuma siririn ruwa, yana fita wa namiji kuma yana fita wa mace. Yana fita ne yayin da aka yi wasa na sha'awa ko aka yi tunani na sha'awa ko aka yi wani abin da yake gabatar jima'i, ko mutum ya kalli wani abu na sha'awa, duk yana iya sa maziyi ya fita. Idan namiji ya fara jin sha'awa yana iya sa maziyi ya fita tun kafin ya yi jima'i. Idan mace ta fara jin sha'awa yana iya sa maziyi ya fita tun kafin jima'i. To galibi mata sun fi yi, saboda galibi ma mace tana jin sha'awa, tana da bukatar maziyi ya fita kafin jima'i, saboda wannan maziyin shi yake jikata ta yanda zai zama za ta samu sauki a wajen jima'i. Don haka wannan ruwan da yake fita wa mata lokacin da ta ji sha'awa kafin jima'i, wannan ruwan shine maziyi.
sannan kuma shi hukuncinsa shine najasa ne shi. Me yasa ya bambanta da maniyi aka ce shi najasa? Saboda wannan hadisin da yanzu muke karantawa. Shi maniyi bai da wani hadisi da aka ce idan ya taba a wanke, amma wannan an ce a wanke don haka najasa ne, kuma wannan an yi ijma'i cewa najasa ne, wancan kuma ba a yi ijma'i ba. An fahimta? Shi maziyi najasa ne, don haka dole ne a wanke shi idan ya taba tufafi, dole ne a wanke shi idan ya taba jiki. Sannan kuma shi yana wajabta sai an sake alola, amma baya wajabta wanka. Ali ibn Abi Talib ya ce da wanka yake yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, alola kawai zai yi, ba sai yayi wanka ba. Mun gama da na biyu shine mene? Mazi. Kowa ya fahimce shi? Abu na uku shine alwadiyu, wadiyi. Wadiyi bai da bambanci da mani cikin siffar da muka faɗan nan. Bambancinsu shine maniyi sha'awa take jawo shi, wadiyi kuma bai da bukatar sha'awa, shine kawai bambancinsu. Ana iya daga mutum ya yi fitsari sai ga wani ruwa yana fita mai kauri. Galibin waɗanda suka fi yin wannan su ne waɗanda goranta ya yi musu katutu. Ko mutum yana da mata amma ya daɗe bai haɗu da matar ba, to yana iya sa ya riƙa yin wadiyi. Ba ciwo ba ne, maniyinsa ne wanda ya taru, wanda yake bukatar a ce ya fita ta sanadiyar jima'i bai fita ba, to dole in ya taru dole a yi discharging ɗinsa. Galibi yakan zo a bayan an yi fitsari. Haka mata ma suna yin shi. Shi a banza yake zuba, ba sai da sha'awa ba. Idan ka ji sha'awa sai ka koma kan hukuncin ko maniyi ko maziyi, amma in babu sha'awa to galibin abin da yake fita sunansa wadiyi, inda yana da kauri kuma fari kuma ya kama da irin wanda muka faɗa akan hukuncin maniyi. An fahimta? Sannan yakan fita idan mutum ya ɗauki abu mai nauyi. An fahimta? Kuma galibi ana alakanta shi da duk abin da ya fita na mai kama da maniyi amma kuma ba sha'awa ta jawo ba. Idan mutum ya razana yana iya sa ya fitar. Idan mutum ya sha mari fa yana iya fitar da shi. Idan mutum ya yi tsallen kwado yana iya fitarwa. In mutum ya hau doki ko yana kan babur aka yi gargada mai yawa ya razana, duk yana iya fitar da shi. Ana ganewa? Wannan duka sunansa wadiyi, saboda ba sha'awa ce ta kawo shi ba, don haka ba zai sa a yi wanka ba. Abin da ke sa a yi wanka mun gama da shi, shine wanda ya fita sakamakon me? Khurujul maniyyi bi shahwatin mu'tada. An fahimta da kyau? Don haka shi hukuncinsa shine shi najasa ne, kamar yadda muka karanta maganar Ibn Abdul Bar, an yi ijma'i cewa najasa ne. An fahimta ko? Amma kuma wato ya zama najasa saboda ya fita irin yadda maziyi yake fita. An ce maniyi shi ba najasa ba, kuma malamai ba su yi ijma'i ba, saboda shi wannan lalataccen maniyin ne. To wannan lalacewarsa da ya yi shi yasa sai zama kazanta. Don haka idan ya fita minas sabilai sai zama hukumu sa'iri ma ya khuruju minas sabilai, sai zama shi ma najasa ne, kuma sai an sake alola. An fahimta? Don haka alola ta kare idan ya fita. Abu na hudu na ƙarshe, wannan ya shafi mata ne kawai. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗan, mace tana iya ganin abin da ba irinsu ba. Kuma tana iya ganin wani abu mai kaman ruwan ɗorawa kuma ba maniyi ba ne, saboda ba sha'awa ba ce ta jawo shi. Ana fahimta ko? Tana iya ganin wani abu mai jini amma ba jini ba. Idan wannan abin da ta gani ɗin mai kama da jini ko mai ruwan ɗorawa, wanda ba sha'awa ce ta jawo shi ba, kuma ba jinin haila ba ne, to wannan hukuncinsa kamar hukuncin istihada ne. Za ta yi tsarki ne kawai ta sake alola. Amma idan ta ga irinsa a cikin kwanakin haila,
tana tsakiyar kwanakin hailanta bata gama ba ta ganshi, to shi ma kamar haila ne. Shine ake ce as-sufratu wal kudra, da ruwan ɗorawa da ruwan ƙasa. Wannan hukuncinsa hukuncin haila ne idan ya zo a kwanakin haila, amma hukuncinsa hukuncin istihada ne idan ya zo ba a kwanakin haila ba, don aka tsarki kawai za ta yi sai ta sake alola. An fahimta? Abu na biyu da mace kadai take banta da shi take fitarwa shine discharge inda duk ba irin wannan ba, kamar abin da ake ce rutubatul farj, shine koyaushe mace ta zama tana da jika. Irin wannan jikar wadda ba maziyi bane saboda ba sha'awa ce ta jawo shi ba wadiyi bane saboda bai da kauri irin na wadiyi. Ina fata kuna fahimta. Sannan kuma ba irin wannan as-sufratu wal kudra irin wanda suke iya fita a lokacin haila bane, amma haka kawai mace ta ga wani abu yana jikata wanda bai da siffa irin wannan, to wannan shi ba najasa bane, saboda mace ba ta iya rabuwa da wannan. Galibin mata suna da shi. In ka ce zaka dora musu tsarki da cewa shi najasa ne sai an sake alola, to kusan duka mata zaka dora su akan haraj. Allah ko ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Don haka malamai sai suka yi ittifaki cewa wannan ba najasa bane. Ana fahimta ko? Saboda wannan mace ba ta rabuwa da shi. Waɗannan abubuwa guda 5 da na faɗa, kowa ya fahimce su yanzu?